To masu sauraro barkamu da wannan lokaci mai albarka tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirinmu na kowanne irin rana. To ma ga mu gare ku game da fitaccen shiri na musamman game da wannan shahararren mawaƙi mai suna wato Umar M Sharif. Kamar yadda muka daɗe muna baku labari cewa za mu saka muku waƙar shahararren mawaƙi wato Umar M Sharif wacce yi ta 2026, wato waƙa ta musamman wacce ya tsara, wacce yi wa laƙabi da suna farko da ƙarshe. Farko da ƙarshe waƙa ce ta musamman kamar yadda muka gaya muku a baya, sai dai mai sauraro ta yadda za a ƙara tabbatar da cewa wannan waƙa ta farko da ƙarshe waƙa ce ta musamman. To sai ka saurari wannan waƙa daga farkonta zuwa ƙarshe domin tabbatar da jawabinmu haka yake. To sai ka saurari wannan waƙa ta musamman. Saboda haka shahararren mawaƙi Umar M Sharif ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da ake alfahari da su a wato ƙasa Najeriya. Saboda haka ne ya sa yi ƙaurin suna wajen wato rera waƙoƙi na musamman, ma'ana waƙoƙin siyayya wato soyayya wanda ya fi ƙwarewa a fanninsu. Saboda kama saurare kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun wannan cikakkiyar waƙa ta musamman ta shahararren mawaƙi wato Umar M Sharif a wannan lokaci, domin wannan waƙa ta na ɗaya daga cikin latest ɗin waƙoƙin da ake neman su a wannan zamani. Sai dai wani hanzari ba gudu ba masu sauraro, kada ku manta idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku suburbuɗa mana subscribing, sannan ku danna alamar nan ta ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora ayyukanmu za su iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To masu sauraro, Umar M Sharif ba a nan ya tsaya ba wajen suburbuɗo waƙoƙi da kuma waƙoƙi na musamman, kama ga waƙoƙin biki, aure da sauransu har da ma na siyasa. Kai Umar M Sharif ya koma yin waƙoƙi waɗanda za ku ilmantu, ku faɗakartu da irin waƙoƙin da yake suburbuɗowa yanzu, saboda salonsa na daban ne yanzu. Dukkanin mawaƙan da muke ɗora muku a wannan lokaci waɗanda suka kasance su ne abin marmarinku a wannan zamani, to sun kasance sun ɗiga ɗamba wajen nuna muku cewar ƙwarewarsu ta sauya, domin da ƙwarewarsu irin tada da ta yanzu akwai bambanci. Saboda haka ku saurari waƙoƙin waɗannan mawaƙa cikin hanzari domin samun garaɓasa da kuma rahusa ta irin rahoton da muka ga muku. Kada ku manta ku dinga yi mana like wato da sharing a dukkanin bidiyoyinmu waɗanda muke ɗora muku, domin tabbatar mana da cewa ana tare da kuma kuna ƙaunar bidiyoyinmu, sannan tasharmu tana baku dukkanin abin da kuke so na game da waƙoƙi da kuma rahotanni. Sai kuma ku dinga aje mana comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro kada ku manta yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Fatan kairi Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.